cigaba gaba da haɗin kai. Ɗan uwan da aka nemi kuɗaɗen su wanda aka ce za a sai wato screen na television a ɗan sa a wasu eriyoyi waɗanda ba sa iya ganin abin da ake yi. To har yanzu ko kuɗin talabijin guda ɗaya ba a samu ba. Idan mun kai ga samu wa'annan kuɗaɗe ɗin za a ga talabijin ɗin, in kuma ba a samu ba za a gaya wa ɗan uwa ba a samu kuɗin da za a sai wa'annan talabijoji ɗin ba. Kuɗin su za a mai musu, za a fanar da su da abin da ya kamata haka. Amma dai har yanzu ko kuɗin guda ɗaya ba a samu ba. Muna bara ga wanda Allah ya hore masa zai musharaka a cikin wannan muhimmin zama na raya al'amarin Imam Hussein Jikan manzon Allah da ya taimaka mana ko ika mana talabijin ɗin, an gane ko godi babu taimako. Amma dai har yanzu ɗan abin da aka samu gaskiya ko rabi ba su ba lafiyan wannan talabijin ɗin insha Allah. Saboda haka da fatan ɗan uwa za su cigaba da bada da kai a wannan zama mai albarka. Salamu alaikum. Akwai kwamitin tamsariya sun ce da Allah a sanar da yan wanda suka shiga tamsariya bara. To ana neman su bana ma su je su ga Malam Shafi'u. Akwai wanda ya yarda hukumunsa wala Allah ma da kamar na mota, saboda haka yazo ya karba. Sannan kuma a zaman da aka saba na wakilan harkoki da ɗan kwamiti, wannan zaman yana nan gobe ƙarfe 2 wanda ije a sanar da wanda bai ji ba.